Assalamu alaikum masu kallon mu masu sauraron mu. Yauwa, yau ma ga mu ga faɗi da kanka. Sunana Salisu Sama'ila. Shi ko wannan ba bako bane a tashar Diza ta Hausa TV kun san shi, amma shi ma ya gaya muku sunansa. Ni ne Hannafi Rabilu Musa ɗan. To, yau za mu yi interview da abokin aikinka. Sunana Salisu Sama'ila inkiya magajin Kulu. To, akwai wata tambaya da zamu fara maka ta farko, ka ce magajin Kulu. To, ka ce magajin Kulu, Kulun dan uwanka ne, abokin aikinka ne. To ya abin yake masu kallon ka? Ya kamata ka ware musu zare da abawa. Wato da kaji ake cewa magajin Kulu? Ji ya fa gani. Dan uwa ne, uba ne, abuna. Domin haka idan mutum yana tababa ko mutum yana gardama, mu Kulu baba yake abuna, uba yake abuna. Domin haka duk wanda yake wani tababa ya ce wai a'a ba dan uwa bane ba, kamace cire maganan wai. Ji ya fa gani, ka ji karatu a bakin mutum ya fi daɗin faɗa. To yanzu masu kallon ka, da yawa mutane sun san yadda yanayin acting din Kulu yake, ko ba haka ba? To da ka tashi yin role irin nasa zaka yi ko kuma akwai wata kala da ka tanadar wa masu kallon ka? To bayan role ɗin da nake bugawa wato na babana magaji Kulu a mazanina, duk role ɗin da ka zo ka nemi da yi ko sentimental ko chamama zan iya fafatawa a cikin wani ayyukan da Allah ya bani na basira. To yanzu ga Hannafi masu kallon ka za su ka dan kwatanta musu wani abu kaɗan wanda ya danganci wanda Kulu yake yi. Tar uban nan kai. Billahi allazi la ilaha huwa na cije ka da bakin nan ko na fisin ɗin ka da bakin nan ka gane ba ka da wayo. Gaskiya ne masu kallo za su ce gaskiya magajin ne ko ba haka ba? To yanzu misali zaka kai shekara nawa kana wannan harka tafi? Ni? Ka san ita ɗauka ta Ubangiji ce. Gaskiya ne. Ka Allah ga nashi. Ta Allah ita ce daidai. Mun jima muna fafatawa ga ni ga amini na wato wanda ake kira da ɗan gidan ɗan Ibro. Hannafi. Kuma Hannafi kenan. Ni kuma wato magajin Kulu. Allah yakan yi gari da yawa kuma gari kan yawayewa. Gaskiya ne. In ka ga Allah ji rai, Allah gafarta, Allah sa mutuwa hutu ne. Kuma mutuwan nan kowa gawa ne. Gaskiya ne. Idan ka ga wato Hannafi ɗan gidan Ibro, idan ka ga uban yanda ka san inji ya buga bulo ba wani bambanci. Gaskiya. Idan ka gani ka ga wato Kulu marigayi ba abin da bambanta mu. Gaskiya ne. Illa iyaka wato tsufa da kuma lamtaka, amma yanda ka san a ce a tsaga kara ba wani bambanci. Gaskiya Allah ke abinsa. Gaskiya ne. Domin haka masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah masoya idan mun yi kuskure ta bangaren neman abincin mu a neme mu a ba mu shawarwari ma gyara mu kuma. To kana zaune a Kano ne ko kuma a wannan garin kake? Ka san wasu za su sha'awar aiki da kai to ba su san yadda abin zai kasance ba. A Kano kake ko a ina? A yanzu na dawo dama asali na ni wato mazauni na yawo na kasashe kuma yanzu ne ma dawo da na dawo Kano baki daya. Idan kana nema na a bangaren wani aiki zaka aiki da ni to samu na ba zai wahala ba. Gaskiya tun daga Hannafi tare ake, yanzu za a ce in aka ga wata za a ga wata ko ba haka ba tun da tare ake. To akwai wani shahararren fim da kuke shiryawa yanzu ko kuma babu? Ai wato ka so mun abin da yake min zafi a zuciya na. Gani ga Hannafi. Wato akwai shahararriyar ajiyar da muka dora masoya mai sunan wani fim da muke yi sunansa Wutar Kara. Domin haka a cikin sati ɗin zuwa 2 za ka neme shi a Hausa TV Comedia. Za ka nemi wannan fim ɗin nan in Allah ya yarda. To yanzu Hannafi wani ɗan ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon ka akan fim ɗin da kuka shirya mai suna Wutar Kara? Ni ƙarin da zan yi wa mutane sai dai kawai ce ku tafi wannan tasha kawai ku je ku kalli fim ɗin. Saboda fim ne wanda muka gaba ɗaya abin da aka yi ma har da iyayenmu a ciki wanda suke abokanai ne na mahaifinmu. Kuma ka bari. Su muka fim ne ma zan ce irin na da muka tashe shi daman suna ta magana akan a tashi fim ɗin to irinsa muka tashe shi. Irin sa dai muka yi in Allah yadda yana nan muna yanzu ma haka aikin ake. Za a fara sakin sa. Wutar Kara. Wutar Kara ba. To sai kuma wanne fim kuke shiryawa yanzu? Suna da yawa. Kamar wanne kenan? Gidan da muke shirya suna da yawa mana. Kamar wanne da wanne? Kamar Shargalle. Da gidan hada-hada. Gidan hada-hada?
shi shargalla ku tafi kilina Hausa TV ku kalli. Shi kuma gidan hada-hada da mun ga sunan tashar ga sunan kowa sani ne tasha ce gidan hada-hada TV. Gaskiya ne. To yanzu wata shawara zaka ba wa inda kanka magajin kulu? Wanda shawara zaka ba yan wanka wanda suke harkar fim? Ni wato shawara da zan bayar a rike amana kuma bugu da ƙari a rike soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cire hasada da bakin ciki, a cire kuma yawan tsoma wancan faɗa wancan kace na ce ba da kewa idan kana yawan cewa wani ya ce wani ya ce wani ya ce ai magana ce gaskiya sakamakon ka ji a kunnenka a zo gaban ka a faɗa shi ne magana ba domin ka ji wai ba ka ji wai dinnan wanda a zo a ce wani ya ce ina ƙarya ne ka ji a kunnenka ka gani a gaban ka shi ne magana. Yanayin abinci wanne abinci ka fi so ka ci? Ka san aka ce kowa da yanayin taste din abinci da ya fi so ya ci ko ne ka fi so kowa da kiwon da ya karɓe shi ko ci mai akwai ya sai kula ainihin duk duniya cikin abinci ba irin abincin da na fi so illa tuwo miyan kuka alƙur'anin wani ka neme ni a tuwo miyan kuka da sakamakon tuwo shine 24 hours idan ka ci shi sakamakon ba za ka ƙara neman wani abincin da za ka iya cewa ka nemi wani abincin da za ka ci ba. Gaskiya ne. Wallahi. To yanzu mun gode sosai da fatan nan gaba in mun kira ka za ka ƙara ba mu haɗin kai mu zo mu ƙara interview da kai. Ƙwarai kuwa. Ka ƙara gaya masu kallon ka sunanka. Asha Kandula. Sunanka. Magajin kulu.